waye bai san adashin gata ba? Mata muka fara kafawa adashi ba. Mun samu ana adashe sai mu muka kawo namu adashin gata 509 a jihar Bauchi. Da karamar hukuma muna da wannan ƙananan kungiyoyi da muka kafa guda 90 fara hayyafa har ka samu kusan 250 yanzu haka. Ba nan aka saya ba. A tsara waken suya yanzu ma yau da safe da na sha madara a nan. Madaranmu yanzu yadda sarrafin waken suya har gwamnati ta sa a makarantu yanzu haka ana sarrafa waken suya a cikin school feeding na jihar Bauchi. Da muna waken suya mu yi awara a sa mu yanzu har tsirin awara muke yi har ma san awara. Haka ne? Abubuwa da yawa muna aka ba wa mata suna jin waka suna aiki a cikin gida da su mai shinkafa da gida duk muka koya. Mun tara kuɗi na ninkan kuɗi har muka samu sama da miliyan 7.